Shahararren malamin nan da ya suna a duniya wato Malam Bello Yabo ya soka shugaban ƙasar Najeriya wata magana wato Muhammad Buhari. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kayan mana subscribe, muna roƙonka da ka danna muna alamar like din, shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da ni Sadiq Abdullahi mai kawo muku labaran duniya da ɗume-ɗumen su. Wato shahararren malamin nan da ya suna a duniya Malam Bello Yabo ya gaya wa Buhari magana a ranar 1 Disamba da ta gabata na wannan shekara, ma'ana kwana 10 da suka wuce, lokacin da ake gudanar da bikin samar da 'yancin kai na wannan ƙasa wato Najeriya, inda malamin ya fito ya ce su kan basu samu 'yancin ƙasa ba, saboda ko da ƙasar da kowace ƙasa kai ko da ma lokacin da ba su samu 'yancin kai ba su kuma ba irin haka ba, saboda ba a yi lokacin da ake kashe mutane da kuma wargaza dukiyarsu a cikin Najeriya irin halin yanzu ba, inda ake ganin inda ya ce hakan na nuni da cewa Najeriya kamar dai ba ta samu 'yancin kanta ba ne, kamar wata ƙasa ke mulkinta. Malamin dai ya yi maganganu da dama. Da fatan dai ana jin daɗin kasancewa da wannan tasha tamu ta Arewa News TV.